ya kai mu duk inda bamu taba zamani ba, har gidan shugaban kasa ya kai mu, fim ya kai mu gidan shugaban kasa, amma ba ta hanyar fim muka je gidan shugaban kasa ba, mun je ne ta hanyar mawaka kuma ta hanyar waka. Sannan kake cewa fim ya mana riga mana wando ya mana sutura, fim bai mana riga mana sutura ba ya mana wando ba. A cikin fim din ma ai sai ka bada kanka sannan ake yi da kai, to mu ban bada kanmu ba, shi yasa bai mana riga bai mana sutura bai mana wando ba. Sannan kuma da kake cewa har miliyan 1 ana bada, ban taba gani ba saboda ni ba a bani ba da kake cewa haka. Sannan shekara nawa ina cikin industry din, shekara na nawa ina cikin industry din, wa ya san ni? Na tabbatar na yi fina-finai sama da 10, amma har yanzu sai wanda kuke so kuke ɗaukowa kuke sakawa a cikin industry. Sannan zaka buƙaci ka ce wani su ne suke bayyana ma duniya irin abin da suke yi. To godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu me rage? Yanzu ya rage ga kai gare ka mai hankali ka san bai kamata ka yi. Alhamdulillah da wasu jawabai da ya kamata in yi na yi, amma wayannan jawaban na ɗauko su ne saboda in fitar da wasu maganganu kamar guda 2 zuwa 3. Wannan yarinya da ta yi jawabi a farko kun ji jawabinta, kuma sakon da ya kamata ku gane jawabinta ya kamata duk a gane, duk da tare da cewa har yanzu akwai wa'inda suke da raunin kwakwalwa da kuma san rai da har yanzu suke kallon maganganun mu a wani babi, amma ba komai. Ba komai muna tafiya dai, gaskiya za ta ci gaba da yin halinta.